macen da take da larura aljani ko sihiri ko mace ko namiji, in dai mutum ya ɗauki wuridin karanta suratul baqara kullun iya sauke ta, manzon Allah ne faɗa a cikin hadisi yace la yastati'u al-batala, duk wani mabarnaci aljan yake ko mutum bai isa da kai ba. Kuma bin munasaba injiniya, ni na jarraba gaya wa mutane wannan abun, wallahi ana samun waraka. Wata uku ta yi yawa in Allah ya so yadda, in dai mutum zai rike wuta duk kwanan duniya sai ya karanta bakara ya sauke ta, duk shedanin da suke kansa da duk sihirin da yake kansa, insha Allah bi idinillahi ko abun bai kare karkar ba sai ya ci karfinsa. Ga wata nutsuwa da kwanciyar hankali. Malam bakara akwai alheri a cikinta, samari din qur'ani ne gaba ɗaya fa, da aka kirungumi bakara ko ya rike wuridin bakara. Akwai da yawa ni mutane idan sun zo mun bana wani dogon turanci da bata lokacin, ce je ka dauki suratul bakara kai ta yi. Wallahi malam wani bai zai wata ɗaya ba zai, malam Allah ya maka albarka. Na ce amin malam, na fasa mu sauki, na ce to ci gaba dai, yawwa ci gaba dai Allah ya datar da mu.